Muna godiya da bibiya da kuke mana da commenting da kuke mana. Ku je ku danna mana subscribing, ku danna ƙararrawa. Naku Umar Hashim a kodayaushe. Kafansa ni ga kai nake zuciya da dadi bugin bukatar ganinka kullun ciki take shafa nisa annabi ko me zalabaka inda haduwar mu take dan uwa mata yaya ta ji kuzurin ana su ma ta kai suke ban taba gani irin wannan wankan ba. Ai wannan wankan da ke gani gaba ɗayansa bai wuce 24 hours ma da fitowa ba gaba ɗayansa. Shi kuma wannan wankan ya sunansa? Wankan murfin langa kenan. Murfin langa? Na ji ka zage ni, amma me na yi maka? Bari in tunatar da kai wani abu dan uwa. Ka san zagi nawa aka yi min a baya? Amma kalli fuska ta ka gani. Kaga alamunsa ya fito? Ko kaga tabansa ya mutu? Ya kamata ka kiyaye Allah. Haduwa da Allah babu daɗi. Duk abin da za ka aikata ya kasance kana da hujja, domin shi hujja zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Na barka lafiya. Izar so dai ya ɗauki wani sabon salo inda Hajiya Nafisa take son ta ga bayan wato Umar Hashim. Kwarai da gaske Hajiya Nafisa a yanzu haka hanyar da ta ɗauko tana so ta haraka Umar Hashim ne. Sai dai kuma Malam Ali wato Badayaji ya zo ta gefe ɗaya ya sanar da wato Umar Hashim wani sirri da yake faruwa a cikin wannan shiri na Izar so kwarai da gaske inda wato Umar Hashim din yace anya kaji daidai kuwa. To mai sauraro kai a nan ka fahimtar Umar Hashim zai ɗauki maganar Malam Ali gaskiya, tabbas zai iya ɗauka wannan maganar gaskiya ba don kuma kuwa sai dan ganin yadda wato Umar Hashim ya yarda da Malam Ali Badayaji kwarai da gaske domin shine babban aminin sa a wannan ma'aikata a dai matasa maza kwarai da gaske. To wai kuna tunanin na kowa ya karɓi wannan contract din na cewa shi ne saka wato Umar Hashim ya arzana a cikin wata tasa inda wato tsohon manaja ya karɓi kimanin kuɗi naira miliyan 5 a hannun Hajiya Nafisa kan wannan aiki. Na kowa dai akwai haɗama inda kuna kallon bayan wannan contract din da yake so ya karɓa, kuma ya karɓi wani magana a gefe ɗaya inda yake cewa zai je zabga wa Umar Hashim din mari a bainar jama'a a taron da za a yi na babban ma'aikata a Alhaji Mutawalle. Muna godiya da bibiya da kuke mana da commenting da kuke mana. Ku je ku danna mana subscribing, ku danna ƙararrawa. Naku Umar Hashim a kodayaushe. Kafansa ni ga kai nake zuciya da dadi bugin bukatar
ciki take shafa nisa annabi ko me zalabaka inda haduwar mu take ɗan uwa mata ƴaƴa ta ji kuzuri ana su ma ta kai suke ba abin da yake ban taba gani irin wannan wankan ba. ai wannan wankan da ke gani gaba ɗayansa bai wuce 24 hours ma da fitowa ba gaba ɗayansa. Shi kuma wannan wankan ya sunansa? Wankan murfin langa kenan. Murfin langa? na ji ka zage ni amma me nayi maka bari in tunatar da kai wani abu dan uwa ka san zagi nawa aka mun a baya amma kalli fuska ta ka gani kaga alamunsa ya fito ko kaga tabansa ya mutu ya kamata ka kiyaye Allah haduwa da Allah babu daɗi duk abin da zaka aikata ya kasance kana da hujja domin shi hujja zai tambaye ka ranar gobe kiyama na barka lafiya. To jama'a izar so dai ya ɗauki wani sabon salo inda Hajiya Nafisa take son ta ga bayan wato Umar Hashim. Kwarai da gaske Hajiya Nafisa a yanzu haka hanyar da ta ɗauko tana so ta halaka Umar Hashim ne. Sai dai kuma Malam Ali wato Badayaji ya zo ta gefe ɗaya ya sanar da wato Umar Hashim wani sirri da yake faruwa a cikin wannan shiri na izar so kwarai da gaske inda wato Umar Hashim din yace anya kaji daidai kuwa to mai sauraro kai a naka fahimtar Umar Hashim zai ɗauki maganar Malam Ali gaskiya tabbas zai iya ɗaukar wannan maganar gaskiya ba don kuma kuwa sai dan ganin yadda wato Umar Hashim ya yarda da Malam Ali Badayaji kwarai da gaske domin shine babban aminin sa a wannan ma'aikata a dai matasa maza kwarai da gaske to wai kuna tunanin na kowa ya karɓi wannan contract din na cewa shi zai saka wato Umar Hashim ya azdana a cikin motar tasa inda wato tsohon manaja ya karɓi kimanin kuɗi naira miliyan 5 a hannun Hajiya Nafisa kan wannan aiki na kowa dai akwai haɗama inda kuna kallon bayan wannan contract din da yake so ya karɓa kuma ya karɓi wani magana a gefe ɗaya inda yake cewa zai je sabga wa Umar Hashim din mali a bainar jama'a a taron da za a yi na babban ma'aikata a Alhaji Matawalle. Muna godiya da bibiya da kuke mana da commenting da kuke mana ku je ku danna mana subscribing ku danna ƙararrawa naku Umar Hashim a kodayaushe. asali rayuwa duka fansa ni ga kai nake zuciya da dadi bugin bukatar ganinka kullun ciki take shafa nisa annabi ko me zalabaka inda haduwar mu take dan uwa mata ƴaƴa ta ji kuzuri ana su ma ta kai suke ba abin da yake ban taba gani irin wannan wankan ba. ai wannan wankan da ke gani gaba ɗayansa bai wuce 24 hours ma da fitowa ba gaba ɗayansa. Shi kuma wannan wankan ya sunansa? Wankan murfin langa kenan. Murfin langa? na ji ka zage ni amma me nayi maka bari in tunatar da kai wani abu dan uwa ka san zagi nawa aka mun a baya amma kalli fuska ta ka gani kaga alamunsa ya fito ko kaga tabansa ya mutu ya kamata ka kiyaye Allah haduwa da Allah babu daɗi duk abin da zaka aikata ya kasance kana da hujja domin shi hujja zai tambaye ka ranar gobe kiyama
na barka lafiya. To jama'a, Izar so dai ya ɗauki wani sabon salo inda Hajiya Nafisa take son ta ga bayan wato Umar Hashim. Kwarai da gaske Hajiya Nafisa a yanzu haka hanyar da ta ɗauko tana so ta halaka Umar Hashim ne. Sai dai kuma Malam Ali wato Bada Yaji ya zo ta gefe ɗaya ya sanar da wato Umar Hashim wani sirri da yake faruwa a cikin wannan shiri na Izar so kwarai da gaske inda wato Umar Hashim din ya ce anya kaji daidai kuwa. To mai sauraro kai a nan ka fahimtar Umar Hashim zai ɗauki maganar Malam Ali gaskiya, tabbas zai iya ɗauka wannan maganar gaskiya ba don kuma kuwa sai dan ganin yadda wato Umar Hashim ya yarda da Malam Ali Bada Yaji kwarai da gaske domin shine babban aminin sa a wannan ma'aikata a dai matasa maza kwarai da gaske. To wai kuna tunanin na kowa ya karɓi wannan contract din na cewa shi zai saka wato Umar Hashim ya yi azdana a cikin wayar tasa inda wato tsohon manaja ya karɓi kimanin kuɗi naira miliyan 5 a hannun Hajiya Nafisa kan wannan aiki. Na kowa dai akwai haɗama inda kuna kallon bayan wannan contract din da yake so ya karɓa, kuma ya karɓi wani magana a gefe ɗaya inda yake cewa zai je zabga wa Umar Hashim din mali a bainar jama'a a taron da za a yi na babban ma'aikata a Nace Matawalle. Muna godiya da bibiya da kuke mana da commenting da kuke mana. Ku je ku danna mana subscribing, ku danna ƙararrawa. Naku Umar Hashim a kodayaushe. asali rayuwa duka fansa ni ga kai nake zuciya da dadi bugin bukatar ganinka kullun ciki take shafa nisa annabi ko me zalama ka inda haduwar mu take dan uwa mata yaya ta ta kuzur ana su ma ta kai suke. Ban taɓa gani irin wannan wankan ba. Ai wannan wankan da ke gani gaba ɗayansa bai wuce 24 hours ma da fitowa ba gaba ɗayansa. Shi kuma wannan wankan ya sunansa? Wankan murfin langa kenan. Murfin langa? Na ji ka zage ni, amma me na yi maka? Bari in tunatar da kai wani abu dan uwa. Ka san zagi nawa aka yi min a baya? Amma kalli fuska ta ka gani. Kaga alamunsa ya fito? Ko kaga tabansa ya mutu? Ya kamata ka kiyaye Allah. Haduwa da Allah babu daɗi. Duk abin da za ka aikata ya kasance kana da hujja, domin shi hujja zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Na barka lafiya. Jama'a, Izar so dai ya ɗauki wani sabon salo inda Hajiya Nafisa take son ta ga bayan wato Umar Hashim. Kwarai da gaske Hajiya Nafisa a yanzu haka hanyar da ta ɗauko tana so ta halaka Umar Hashim ne. Sai dai kuma Malam Ali wato Bada Yaji ya zo ta gefe ɗaya ya sanar da
wato Umar Hashim wani sirri da yake faruwa a cikin wannan shiri na izar so kwarai da gaske, inda wato Umar Hashim din yace anya kaji daidai kuwa. To mai sauraro kai a naka fahimtar Umar Hashim zai dauki maganar Malam Ali gaskiya? Tabbas zai iya dauka wannan maganar gaskiya ba don kuma kuwa sai dan ganin yadda wato Umar Hashim ya yarda da Malam Ali bada yaji kwarai da gaske, domin shine babban aminin sa a wannan ma'aikata a dai matasa maza kwarai da gaske. To wai kuna tunanin na kowa ya karɓi wannan contract din na cewa shi zai saka wato Umar Hashim ya yi azdan a cikin wayar tasa, inda wato tsohon manaja ya karɓi kimanin kuɗi naira miliyan 5 a hannun Hajiya Nafisa kan wannan aiki. Na kowa dai akwai haɗama, inda kuna kallon bayan wannan contract din da yake so ya karɓa, kuma ya karɓi wani magana a gefe ɗaya inda yake cewa zai je ya zabga wa Umar Hashim din mali a bainar jama'a a taron da za a yi na babban ma'aikata a Alhaji Matawalle. Muna godiya da bibiya da kuke mana da commenting da kuke mana. Ku je ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa. Naku Umar Hashim a kodayaushe. asali rayuwa duka fansa ni ga kai nake zuciya da dadi bugin bukatar ganinka kullun ciki take shafa nisa annabi ko me zalabaka inda haduwar mu take dan uwa mata yaya ta ji ana su ma ta kai suke. Ban taɓa ganin irin wannan wankan ba. Ai wannan wankan da ke gani gaba ɗayansa bai wuce 24 hours ma da fitowa ba gaba ɗayansa. Shi kuma wannan wankan ya sunansa? Wankan murfin langa kenan. Murfin langa? Na ji ka zage ni, amma me na yi maka? Bari in tunatar da kai wani abu dan uwa. Ka san zagi nawa aka yi mun a baya? Amma kalli fuska ta ka gani. Kaga alamunsa ya fito? Ko kaga tabansa ya mutu? Ya kamata ka kiyaye Allah. Haduwa da Allah babu daɗi. Duk abin da za ka aikata ya kasance kana da hujja, domin shi hujja zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Na barka lafiya. To jama'a, izar so dai ya ɗauki wani sabon salo, inda Hajiya Nafisa take son ta ga bayan wato Umar Hashim. Kwarai da gaske Hajiya Nafisa a yanzu haka hanyar da ta ɗauko tana so ta halaka Umar Hashim ne. Sai dai kuma Malam Ali wato bada yaji ya zo ta gefe ɗaya ya sanar da wato Umar Hashim wani sirri da yake faruwa a cikin wannan shiri na izar so kwarai da gaske, inda wato Umar Hashim din yace anya kaji daidai kuwa. To mai sauraro kai a naka fahimtar Umar Hashim zai dauki maganar Malam Ali gaskiya? Tabbas zai iya dauka wannan maganar gaskiya ba don kuma kuwa sai dan ganin yadda wato Umar Hashim ya yarda da Malam Ali bada yaji kwarai da gaske, domin shine babban aminin sa a wannan ma'aikata a dai matasa maza kwarai da gaske. To wai kuna tunanin na kowa ya karɓi wannan contract din na cewa shi zai saka wato Umar Hashim ya yi azdan a cikin wayar tasa, inda wato tsohon manaja ya karɓi kimanin kuɗi naira miliyan 5 a hannun Hajiya Nafisa kan wannan aiki. Na kowa dai akwai haɗama, inda kuna kallon bayan wannan contract din da yake so ya karɓa, kuma ya karɓi wani magana a gefe ɗaya inda yake cewa zai je ya zabga wa Umar Hashim din mali a bainar jama'a a taron da za a yi na babban ma'aikata a Alhaji Matawalle. Muna godiya da bibiya da kuke mana da commenting da kuke mana. Ku je ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa. Naku Umar Hashim a kodayaushe.
asali rayuwa duka fansa ni ga kai nake zuciya da dadi bugin bukatar ganinka kullum ciki take shafa nisa annabi ko me zalabaka inda haduwar mu take dan uwa mata yaya ta ji kuzur ana su ma ta kai suke ba abin da yake ban taba gani irin wannan wankan ba. ai wannan wankan da ke gani gaba ɗayansa bai wuce 24 hours ma da fitowa ba gaba ɗayansa. Shi kuma wannan wankan ya sunansa? Wankan murfin langa kenan. Murfin langa? na ji ka zage ni amma me na yi maka bari in tunatar da kai wani abu dan uwa ka san zagi nawa aka yi mun a baya amma kalli fuska ta ka gani kaga alamunsa ya fito ko kaga tabansa ya mutu ya kamata ka kiyaye Allah haduwa da Allah babu daɗi duk abin da za ka aikata ya kasance kana da hujja domin shi hujja zai tambaye ka ranar gobe kiyama na barka lafiya. To jama'a izar so dai ya ɗauki wani sabon salo inda Hajiya Nafisa take son ta ga bayan wato Umar Hashim. Kwarai da gaske Hajiya Nafisa a yanzu haka hanyar da ta ɗauko tana so ta halaka Umar Hashim ne. Sai dai kuma Malam Ali wato Bada Yaji ya zo ta gefe ɗaya ya sanar da wato Umar Hashim wani sirri da yake faruwa a cikin wannan shiri na izar so kwarai da gaske inda wato Umar Hashim din ya ce anya kaji daidai kuwa to mai sauraro kai a nan ka fahimtar Umar Hashim zai ɗauki maganar Malam Ali gaskiya tabbas zai iya ɗauka wannan maganar gaskiya ba don kuma kuwa sai dan ganin yadda wato Umar Hashim ya yarda da Malam Ali Bada Yaji kwarai da gaske domin shine babban aminin sa a wannan ma'aikata a dai matasa maza kwarai da gaske to wai kuna tunanin na kowa ya karɓi wannan contract din na cewa shi zai saka wato Umar Hashim ya azdana a cikin wata tasa inda wato tsohon manaja ya karɓi kimanin kuɗi naira miliyan 5 a hannun Hajiya Nafisa kan wannan aiki na kowa dai akwai haɗama inda kuna kallon bayan wannan contract din da yake so ya karɓa kuma ya karɓi wani magana a gefe ɗaya inda yake cewa zai je zabga wa Umar Hashim din mari a bainar jama'a a taron da za a yi na babban ma'aikata a Alhaji Mutawalle. Muna godiya da bibiya da kuke mana da commenting da kuke mana ku je ku danna mana subscribing ku danna ƙararrawa naku Umar Hashim a kodayaushe. asali rayuwa duka fansa ni ga kai nake zuciya da dadi bugin bukatar ganinka kullum ciki take shafa nisa annabi ko me zalabaka inda haduwar mu take yan uwa mata yaya ta ji kuzur ana su ma ta kai suke ban taba gani irin wannan wankan ba. ai wannan wankan da ke gani gaba ɗayansa bai wuce 24 hours ma da fitowa ba gaba ɗayansa. Shi kuma wannan wankan ya sunansa? Wankan murfin langa kenan. Murfin langa? na ji ka zage ni amma me na yi maka bari in tunatar da kai wani abu dan uwa ka san zagi nawa aka yi mun a baya amma kalli fuska ta ka gani kaga alamunsa ya fito ko kaga tabansa ya mutu ya kamata ka kiyaye Allah
haduwa da Allah babu daɗi. Duk abin da za ka aikata ya kasance kana da hujja, domin shi hujja zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Na barka lafiya. To jama'a, Izar so dai ya ɗauki wani sabon salo inda Hajiya Nafisa take son ta ga bayan wato Umar Hashim. Kwarai da gaske Hajiya Nafisa a yanzu haka hanyar da ta ɗauko tana so ta halaka Umar Hashim ne. Sai dai kuma Malam Ali wato Bada Yaji ya zo ta gefe ɗaya ya sanar da wato Umar Hashim wani sirri da yake faruwa a cikin wannan shiri na Izar so kwarai da gaske inda wato Umar Hashim din yace anya kaji daidai kuwa. To mai sauraro kai a naka fahimtar Umar Hashim zai ɗauki maganar Malam Ali gaskiya, tabbas zai iya ɗaukar wannan maganar gaskiya ba don kuma kuwa sai dan ganin yadda wato Umar Hashim ya yarda da Malam Ali Bada Yaji kwarai da gaske domin shine babban aminin sa a wannan ma'aikata a dai matasa maza kwarai da gaske. To wai kuna tunanin na kowa ya karɓi wannan contract din na cewa shi zai saka wato Umar Hashim ya yi azdan a cikin wayar tasa inda wato tsohon manaja ya karɓi kimanin kuɗi naira miliyan 5 a hannun Hajiya Nafisa kan wannan aiki. Na kowa dai akwai haɗama inda kuna kallon bayan wannan contract ɗin da yake so ya karɓa, kuma ya karɓi wani magana a gefe ɗaya inda yake cewa zai je ya zabga wa Umar Hashim ɗin mali a bainar jama'a a taron da za a yi na babban ma'aikata a Alhaji Matawalle. Muna godiya da bibiya da kuke mana da commenting da kuke mana. Ku je ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa. Naku Umar Hashim a kodayaushe. asali rayuwa duka fansa ni ga kai nake zuciya da dadi bugin bukatar ganinka kullun ciki take shafa nisa annabi ko me zalabaka inda haduwar mu take dan uwa mata yaya ta ji ana su ma ta kai suke. Ban taɓa ganin irin wannan wankan ba. Ai wannan wankan da ke gani gaba ɗayansa bai wuce 24 hours ma da fitowa ba gaba ɗayansa. Shi kuma wannan wankan ya sunansa? Wankan murfin langa kenan. Murfin langa? Na ji ka zage ni, amma me na yi maka? Bari in tunatar da kai wani abu dan uwa. Ka san zagi nawa aka yi mun a baya? Amma kalli fuska ta ka gani. Kaga alamunsa ya fito? Ko kaga tabansa ya mutu? Ya kamata ka kiyaye Allah. Haduwa da Allah babu daɗi. Duk abin da za ka aikata ya kasance kana da hujja, domin shi hujja zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Na barka lafiya. To jama'a, Izar so dai ya ɗauki wani sabon salo inda Hajiya Nafisa take son ta ga bayan wato Umar Hashim. Kwarai da gaske Hajiya Nafisa a yanzu haka hanyar da ta ɗauko tana so ta halaka Umar Hashim ne. Sai dai kuma Malam Ali wato Bada Yaji ya zo ta gefe ɗaya ya sanar da wato Umar Hashim
wani sirri da yake faruwa a cikin wannan shiri na izar so kwarai da gaske, inda wato Umar Hashim din yace anya kaji daidai kuwa. To mai sauraro kai a naka fahimtar Umar Hashim zai dauki maganar Malam Ali gaskiya? Tabbas zai iya dauka wannan maganar gaskiya, ba don kuma kuwa sai dan ganin yadda wato Umar Hashim ya yarda da Malam Ali bada yaji kwarai da gaske, domin shine babban aminin sa a wannan ma'aikata a dai matasa maza kwarai da gaske. To wai kuna tunanin na kowa ya karɓi wannan contract din na cewa shi zai saka wato Umar Hashim ya yi azdan a cikin motar tasa, inda wato tsohon manaja ya karɓi kimanin kuɗi naira miliyan 5 a hannun Hajiya Nafisa kan wannan aiki. Na kowa dai akwai haɗama, inda kuna kallon bayan wannan contract din da yake so ya karɓa, kuma ya karɓi wani magana a gefe ɗaya inda yake cewa zai je zabga wa Umar Hashim din mari a bainar jama'a a taron da za a yi na babban ma'aikata a Alhaji Matawalle. Muna godiya da bibiya da kuke mana da commenting da kuke mana. Ku je ku danna mana subscribing, ku danna ƙararrawa. Naku Umar Hashim a kodayaushe. asali rayuwa duka fansa ni ga kai nake zuciya da dadi bugin bukatar ganinka kullun ciki take shafa nisa annabi ko me zana baka inda haduwar mu take dan uwa mata yaya ta tafi ana su ma ta kai suke. Ban taɓa gani irin wannan wankan ba. Ai wannan wankan da ke gani gaba ɗayansa bai wuce 24 hours ma da fitowa ba gaba ɗayansa. Shi kuma wannan wankan ya sunansa? Wankan murfin langa kenan. Murfin langa? Na ji ka zage ni, amma me na yi maka? Bari in tunatar da kai wani abu dan uwa. Ka san zagi nawa aka yi min a baya? Amma kalli fuska ta ka gani. Kaga alamunsa ya fito? Ko kaga tabansa ya mutu? Ya kamata ka kiyaye Allah. Haduwa da Allah babu daɗi. Duk abin da za ka aikata ya kasance kana da hujja, domin shi hujja zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Na barka lafiya. To jama'a, izar so dai ya ɗauki wani sabon salo, inda Hajiya Nafisa take son ta ga bayan wato Umar Hashim. Kwarai da gaske Hajiya Nafisa a yanzu haka hanyar da ta ɗauko tana so ta halaka Umar Hashim ne. Sai dai kuma Malam Ali wato bada yaji ya zo ta gefe ɗaya ya sanar da wato Umar Hashim wani sirri da yake faruwa a cikin wannan shiri na izar so kwarai da gaske, inda wato Umar Hashim din yace anya kaji daidai kuwa. To mai sauraro kai a naka fahimtar Umar Hashim zai dauki maganar Malam Ali gaskiya? Tabbas zai iya dauka wannan maganar gaskiya, ba don kuma kuwa sai dan ganin yadda wato Umar Hashim ya yarda da Malam Ali bada yaji kwarai da gaske, domin shine babban aminin sa a wannan ma'aikata a dai matasa maza kwarai da gaske. To wai kuna tunanin na kowa ya karɓi wannan contract din na cewa shi zai saka wato Umar Hashim ya yi azdan a cikin motar tasa, inda wato tsohon manaja ya karɓi kimanin kuɗi naira miliyan 5 a hannun Hajiya Nafisa kan wannan aiki. Na kowa dai akwai haɗama, inda kuna kallon bayan wannan contract din da yake so ya karɓa, kuma ya karɓi wani magana a gefe ɗaya inda yake cewa zai je zabga wa Umar Hashim din mari a bainar jama'a a taron da za a yi na babban ma'aikata a Alhaji Matawalle. Muna godiya da bibiya da kuke mana da commenting da kuke mana. Ku je ku danna mana subscribing, ku danna ƙararrawa. Naku Umar Hashim a kodayaushe.
duka fansa ni ga kai nake zuciya da dadi bugin bukatar ganinka kullun ciki take shafa nisa annabi ko me zana baka inda haduwar mu take yan uwa mata yaya ta tafi ana su ma ta kai suke ba abin da yake ban taba ganin irin wannan wankan ba. ai wannan wankan da ke gani gaba ɗayansa bai wuce 24 hours ma da fitowa ba gaba ɗayansa. Shi kuma wannan wankan ya sunansa? Wankan murfin langa kenan. Murfin langa? na ji ka zage ni amma me na yi maka bari in tunatar da kai wani abu dan uwa ka san zagi nawa aka yi mun a baya amma kalli fuska ta ka gani kaga alamunsa ya fito ko kaga tabansa ya mutu ya kamata ka kiyaye Allah haduwa da Allah babu daɗi duk abin da za ka aikata ya kasance kana da hujja domin shi hujja zai tambaye ka ranar gobe kiyama na barka lafiya. To jama'a Izar so dai ya ɗauki wani sabon salo inda Hajiya Nafisa take son ta ga bayan wato Umar Hashim. Kwarai da gaske Hajiya Nafisa a yanzu haka hanyar da ta ɗauko tana so ta halaka Umar Hashim ne. Sai dai kuma Malam Ali wato Bada Yaji ya zo ta gefe ɗaya ya sanar da wato Umar Hashim wani sirri da yake faruwa a cikin wannan shiri na Izar so kwarai da gaske inda wato Umar Hashim din yace anya kaji daidai kuwa to me sauraro kai a naka fahimtar Umar Hashim zai dauki maganar Malam Ali gaskiya tabbas zai iya dauka wannan maganar gaskiya ba don kuma kuwa sai dan ganin yadda wato Umar Hashim ya yarda da Malam Ali Bada Yaji kwarai da gaske domin shine babban aminin sa a wannan ma'aikata a dai matasa maza kwarai da gaske to wai kuna tunanin na kowa ya karɓi wannan contract din na cewa shi zai saka wato Umar Hashim ya yi azdan a cikin motar tasa inda wato tsohon manaja ya karɓi kimanin kuɗi naira miliyan 5 a hannun Hajiya Nafisa kan wannan aiki. Na kowa dai akwai haɗama inda kuna kallon bayan wannan contract ɗin da yake so ya karɓa kuma ya karɓi wani magana a gefe ɗaya inda yake cewa zai je ya sabga wa Umar Hashim ɗin mari a bainar jama'a a taron da za a yi na babban ma'aikata a Alhaji Matawalle. Muna godiya da bibiya da kuke mana da commenting da kuke mana ku je ku danna mana subscribe ku danna ƙararrawa naku Umar Hashim a kodayaushe. asali rayuwa duka fansa ni ga kai nake zuciya da dadi bugin bukatar ganinka kullun ciki take shafa nisa annabi ko me zana baka inda haduwar mu take dan uwa mata yaya ta tafi ana su ma ta kai suke ba abin da yake ban taba ganin irin wannan wankan ba. ai wannan wankan da ke gani gaba ɗayansa bai wuce 24 hours ma da fitowa ba gaba ɗayansa. Shi kuma wannan wankan ya sunansa? Wankan murfin langa kenan. Murfin langa? na ji ka zage ni amma me na yi maka bari in tunatar da kai wani abu dan uwa ka san zagi nawa aka yi mun a baya amma kalli fuska ta ka gani kaga alamunsa ya fito ko kaga tabansa ya mutu ya kamata ka kiyaye Allah
haɗuwa da Allah babu daɗi. Duk abin da za ka aikata ya kasance kana da hujja, domin shi hujja zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Na barka lafiya. Jama'a Izzar so dai ya ɗauki wani sabon salo inda Hajiya Nafisa take son ta ga bayan wato Umar Hashim. Kwarai da gaske Hajiya Nafisa a yanzu haka hanyar da ta ɗauko tana so ta halaka Umar Hashim ne. Sai dai kuma Malam Ali wato Bada Yaji ya zo ta gefe ɗaya ya sanar da wato Umar Hashim wani sirri da yake faruwa a cikin wannan shiri na Izzar so kwarai da gaske inda wato Umar Hashim din ya ce anya kaji daidai kuwa. To mai sauraro kai a nan ka fahimtar Umar Hashim zai ɗauki maganar Malam Ali gaskiya, tabbas zai iya ɗauka wannan maganar gaskiya ba don kuma kuwa sai dan ganin yadda wato Umar Hashim ya yarda da Malam Ali Bada Yaji kwarai da gaske domin shine babban aminin sa a wannan ma'aikata a dai matasa maza kwarai da gaske. To wai kuna tunanin na kowa ya karɓi wannan contract din na cewa shi zai saka wato Umar Hashim ya yi azdan a cikin motar tasa inda wato tsohon manaja ya karɓi kimanin kuɗi naira miliyan 5 a hannun Hajiya Nafisa kan wannan aiki. Na kowa dai akwai haɗama inda kuna kallon bayan wannan contract ɗin da yake so ya karɓa, kuma ya karɓi wani magana a gefe ɗaya inda yake cewa zai je ya zabga wa Umar Hashim ɗin mari a bainar jama'a a taron da za a yi na babban ma'aikata a Alhaji Matawalle.